Hassan Bunsen ne Duba ɗan mama ne Bi dan aboki ne. haka nan za su gan musu ban mu tuba to kuma rabon mu sai an bamu Mai duka shi ya nufa da asamu. duka shi ya nufa da san mu kai dole rabon mu a ba mu ko wasu sun samu sanadin mu ko da ba ku da niyya Allah zai nuna mana hanya mu dai ba mu da ruwa mai bayarwa ba shi da yunwa sai kun ba mu rabon mu alƙawari kaya in ka ɗauka sai ka biya dan nasaran ka ta yau tafiya amma su gan musu ja baya ni ba ni yin ja amma na samu zan daraja in je Kaduna in je Sulaja har ma na tuna da anti Naja In ka so ka yi ni in ma ka so kar da kai ni. Allah shi ya yi ni kuma na san shi za ya bani. Wai a tunanin su samsam mu ba za mu kai ba. Wai nasarar mu ba za ta zo ba. Mun faɗa wai ba za a ji ba. Allah ya dafa ko ba ku so ba. haka nan za su gan musu ban mu tuba to kuma rabon mu sai an bamu Mai duka shi ya nufa da asamu.